na ji an ce Zisa you are under arrest. Kawai ce na fito daga motar na faka kafin kira ta gaya mata ga mu a gurin mata. Bari ba ki kaɗan daga cikin labarin rayuwata ɗan kaɗan zan gaya miki saboda akwai abin da nake so ki gani a ciki. Wata rana shekarar 2022 akwai waƙoƙi 4 da za mu ɗauka a nan Jos. So akwai wata ƙawata da za mu yi aiki da su. Ni lokacin ina gida Abuja, su ma sai shigo Abuja. To sai gobe za mu taho Jos, sai na ce bari mu ga gida in je in same su inda suke, in na kwana da sassa sai mu kama hanya mu taho. Gaskiya da wasu mamu na ɗauki jaka, na je na ɗauki drop ɗin mota. Na ba mai motan wannan waya ta mishi full kwatanci. Wallahi yana sauka daidai inda suke. Kawai sai na ji an ce Zisa you are under arrest. Kar ku ce na fito daga motar na faka kafin kira ta gaya mata ga mu a gurin mata. Aka ce wa under arrest. Me ne ban sani ba, kafin in fito sun ɗauki jaka a cikin taxi din sun jefa a Hilos. Sun zo da Hilos biyu da Range Rover guda ɗaya. Baƙaƙen kaya ne gaba ɗaya a jikin su. In zan yi kwatance sai dai in ce masu baƙaƙen kaya ne masu rike wata bindiga tana da faɗin baki. Oh, haka nake cewa. Sai mutane suka ce min DSS ne. A'a, muna tafiya sai ce min ina ƙawarki. Sai na ce tana nan a daidai inda sai ce to ba damuwa, wani tambayoyi zaki ansa mana in muka je ofis insha Allahu kina gama ko 5 ko 30 minutes zaki ba za mu dawo da ke. Sai na ce to ba damuwa. Muka tafi tiryan muka je ofis din su. Dan ni ban san mata ina suka shiga da ni ba. Na zauna, ina zaune can sai ga ogan ya zo. Yana zuwa sai ya shigo. Zisan bisa na ce ranka da iya gajiya, ya ce lafiya, ki kwantar da hankalinki da Allah, wani abu ne nake son in tambaye ki kuma in baki wahalar da mu ba gaba ɗayan mu ba za mu wahala ba. Sai na ce ranka da ɗaya me ya faru? Sai ya ƙara ce min kwantar da hankalinki. Waƙan da kika yi din nan waye ya sa kike yi wa wannan mutumin waƙa? Wani wai shi Alhaji Rufa'i a Katsina. Waye ya sa kike mishi wannan waƙan? Sai na ce waƙa kuma? To tunda na ji ya ce waƙa sai na samu relief. Don na san cewa tunda ba kes bane na sata ko kisa aka yi linkin ɗina a ciki, alhamdulillah tunda waka ce komai zai zo daidai. Na rantse wa mutumin nan da tsarkin mulkin Allah ban san da waƙoƙin, ban ma san wani waka bane. Na ce ma kunna min miji. A'a to ai shi wanda aka yi, na ce zagin shi ta yi, zagin shi aka yi, ce ba zagin shi aka yi ba. Na ce to me yayi zafi, an yi masa waka baya so sai ya sa ta goge. Na ce ranka ya daɗe jaruma ce ne kuma sabuwa. So yanzu kowa zai iya bakin kokarin shi don ya nemi abinci, misali da sunana, tunda yawanci haka abin yake faruwa. A da moment 2022 sai ce ma a'a ke kika yi. Na ce ina tabbaci, mu ji waƙan. Sai ya ɗauko wata waƙa kamar na siyasa sai ya kunna min. Da fatan kina saurara na saboda ina so a kawo daidai inda nake so ki fahimci me nake so ki fahimta. Sai ya ce ga waƙan nan da ya kunna min. Sai na ji waƙan dan baiti ɗaya ne ta yi, babu ma sunan mutumin ko sunanta. Sai ce ranka daɗe to ai ina jin waƙan ne dariya. Na ce ni ban ma taɓa jin wannan waƙan a gidan duniya, wallahi ban taɓa ji ba. Sai ce min ai ke kika yi. Na ce wallahi ban san waƙan ba. Sai ya fita ya dawo ya ce wanda aka yi waƙan nan ya ce ki ba da 500,000 aka baki zai baki miliyan 1, in miliyan 1 aka baki zai baki miliyan 2. Kai in takaice ko har miliyan 5 suka kai. Ni kuma na kafe akan ban ma san da waƙa, wallahi tallahi ban san waƙan ba. Na ce ranka da ni waƙoƙin da nake hawa liya ne nake. So ni ban taɓa yin audio waka in je in kai ma wani ba. Yaushe ma na fara harkan, kwanan nan ne fa na fara, Allah ya taimake mu aka sani. So ba ni bane. Amma in kana tantama bari in buɗe maka wayata. Ka duba idan akwai numban wanda aka yi waka a ciki, duk abin da zai yi. Sannan na baka dama daga WhatsApp har zuwa Instagram, lokacin Instagram kereni da kuma gallery na duk ka shiga ka duba idan akwai wani makamancin waka irin wannan. Wallahi duk abin da ka ga dama kuma saboda ni ina da gaskiya na, ina buɗe musu password ɗin wayana. Ya gama burgan shi kamar za su buge ni sai ya zo yi har irin in tsorata ɗin nan zai mare ni kuma na kafe saboda ban yi ba. Sai suka ce to in tashi, na tashi na biyu su. Muna zuwa mararraba wani waje a nan Abuja sai suka tara ni ta biyu. Ya sai ce ma ɗan yaro ci kusa ku sa mata kayan ta a taxi ta tafi. Sai ni ce ranka ya tafi yayi ranka ya daɗe in tafi ina ni na sani. Inda ma fa muka zo kwatanci aka mu. Sai ce min to bari ya je ya wani motar kwatance, ya gama mai motar kwatance da sai a janye motar
ta ya ce to sai na ce ranka ya daɗe wayoyina, sai ya ce ba za mu baki wayoyinki yau ba sai gobe in mun yi bincike a kai. Kafin in yi wata sun ja mota sun tafi DSS ne. Na dawo mai taxi ya kawo da take, ina shiga na fashe da kuka na ce na shiga uku, wasu sun ɗauke ni a daidai bakin wajen nan sun karɓi min waya, sai ta tsorata ni ko in ce ta gaya min abin da yake iya yiwuwa, sai take ce min ai Abuja ne nan Zainab, wallahi wa'annan ba jami'an tsaro ba. Na ce ke da manyan bindigogi suka zo, ta ce min barayi ne, ita a yanda ta bada kenan. Ta ce yanzu ba abin da ba a yi a Abuja, za su iya zuwa don kama ki su yi waye da sauran ki, saboda waya ta lokacin sabuwa na siye ta lokacin 13 ta fito fes sabuwa dal, ina ga bana mantawa. Ni dai ina ga Plus TV ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora. Mun gode.